Shin ka san macen da ta fi kowace mace ado a tarihin duniya? Makilelani. Idan wannan shine zuwan ka YouTube channel nawa, ka danna mun subscribe kana ka danna min ƙararrawa. Nagode. Makilelani 'yar ƙasar Faransa ce. An haife ta a shekarar 1994. Ta shahara a duniya a matsayin mai ƙirƙirar fasaha, artist, mai zanen kaya, 'yar kasuwa, kuma fitacciyar mace a duniyar fashion. Kafin ta shiga harkar fashion, ta yi aiki a matsayin lauya a Faransa. Daga baya ta koma Los Angeles, inda ta fara harkokin ƙira, kasuwanci da fasaha. Makilelani ita ce abokiyar rayuwa kuma abokiyar aikin shahararren mai zanen kaya wato Rick Owens. Tare suka gina suna mai ƙarfi a duniyar fashion ta hanyar salon ƙira na musamman da ya bambanta da na sauran masu zanen kaya. Ta shahara saboda kamanninta na musamman ne, irin su haƙoran zinare, yawan zane-zanen tattoo a jikinta, yatsunta masu baƙin fenti, da kuma tufafinta da suke da salo na daban. Wannan ne yasa mutane da yawa suke ɗaukar ta a matsayin mace ta musamman kuma mai abin mamaki. Shi yasa duk wani artist yake son ya ɗau hoto da Makilelani. Idan wannan shine zuwan ka YouTube channel nawa, ka danna mun subscribe kana ka danna min ƙararrawa. Labari da ɗumi-ɗumin sa. Kiristoci suna bauta wa lavie wacce ta fito a shirin fim ɗin Majigi a matsayin Maryam maman Yesu. Ibrahim A. Dadi. Idan wannan shine zuwan ka YouTube channel nawa, ka danna mun subscribe kana ka danna min ƙararrawa. Nagode. Olivia Hussey an haife ta a 17 ga watan Afrilu shekara ta 1951. Ta mutu a watan 27 ga watan Disamba shekara ta 2024. 'Yar ƙasan Argentina ce. Ta yi aure sau 3 sannan kuma ta haifi yara 3. Ta fito a wani shirin fim mai suna Majigi a shekara ta 1927. Fim ɗinta na farko shine Mother of Yesu, ma'ana Maman Yesu. Tun a lokacin Kiristoci suka dinga sa fotunanta a cikin coci da ɗakuna da motoci da cikin ofis a matsayin Maryam abin bauta. Olivia wacce ta fito a matsayin Maman Yesu ta ga abin yayi yawa, ana bauta mata, ta fito duniya tana roƙon Kiristoci da su daina bauta mata. Tana roƙon Kiristoci da su daina bauta mata, ita fa ba bagin Maryam ba ce. Har ta mutu tana roƙon Kiristoci da su daina bauta mata a matsayin Maryam maman Yesu. Yanzu kuma bayan ta mutu, mijinta ya fito duniya yana cewa yana roƙon Kiristoci da su daina bauta mata.